san Fadima yake sama damuwa. Wai ya lamarin yake ku faɗan yan uwa, tafiyar Ahlul-Baiti ba ta rago ce ba fa. In dai san yabo kake ko neman kuɗi, kar ka kusanci Ahlul-Baiti ina gargadi, domin san su kwai azaba mai raddadi. Da idona nake gani ba ji na yi ba, kaunar Ahlul-Baiti sai mai karfin hali. Zagi hantara da jifa ga izgili, ga kuma sharrukan makautansu tili-tili, kullum yi suke kamar ba su fara ba fa. Soyayyar gidan ma'aiki sai juriya, sai in ka tsaya fa ka jura gwagwarmaya. Kai ta jiga ana ta kayya daya, ƙarshe da ya sanna har ka zamo jan wuya. Daga ka ce Rasulu kowa zai murmushi, amma in ka ce iyalansa hau fishi. Dumai san uwa ya so dan ta fice da shi, in kuma ya ki ji ba zai ki gani gunta ba. Dama gaskiya da ɗaci take yan uwa, amma masu binta suke tsanin hawa. Wanda ya ki ta wajibi zai shiga damuwa, to bagun hawan ba saukar ko ba ku ji ba. Na rike sai da iya wahalar rayuwa, zan tebo gare ta har ranar tsayuwa. Na bi mamali ya san dausar garkuwa, na rike shugaba ashe ba zan tafi ba. Komai aka mun kawai to su zan gani, daɗi ko wuya a dukkan wani sansani. Soyayyar su ce take ƙara tafi da ni, in ta jagaltuwa kamar ma ba ni ba fa. Allah ya yi min sutura sai godiya, ya ban arzikin da na zarce na tambaya. Ya ban ilimi da soyayyar gaskiya, wacce nake ta yin ta ba zan kyale ta ba. Isha babbar sallah daga ke sai gida, yamma na ruwa ba hadari ba tida. Fadima da'iman muke ba wata gargada, taron makiyanta baya san fargaba. Ba wani kama ga hanyar gaskiya, a rike Ahlul-Baiti ba wani san zuciya. Haske maganin duhu sama ke walkiya, bayan yin yaban su banga abin ayi ba. Kulla as'alukum maganar Allahumma, ayar nan ta rabu ta zam raba gardama. Zancen annabinmu ne hadisi kuma, hubu Ahlul-Baiti wai ko ba ku gamsu ba. Laifi yan uwa tudu ne ku ji ko gani, karfa ka ɓoye naka don buɗe na wani. Kowa ya yi ta kansa bar san burge wani, in baka yarda ba la dama za ka yi gaba. Dan mun ce a kama 'ya'yan sai dilwara, wasu ke tsangwama da zaginmu da hantara, har sawar su ma ake si mana yaudara. Wai dudan mu kyale san halin shugaba, in mun zo guri a dinga yi mana marhaba. Ai teban mu sai ka ce ba gane mu ba, in mun bar gurin a hau zagi kan gaba. Wannan rayuwar tana sa na fargaba, wasu na kushe wasu sauraro suke. Kowa ma mu je kawai kan aikin muke, mai zagi ya je ya yi da aikin yake. Masu yabo mu je zuwa soyayya suke, mai karamin ubangida shi zai wahala, dan hasken wata daban ne da na fitila. Kaunar Ahlul-Baiti mu nan muka shagala, wa zai samu bar su ko yaro ko uba. Dan fairar kwarai ba zai kiya banna na ba, dan fairar kwarai ba zai kyace na ba, dan fairar kwarai ba za ya kisan na ba. Maganar na rufe ta ba zan buɗe ta ba, billahi lazi da gaske nake na fito, kan ahalin Rasul sai dai mun rikito. Na rike san Batul na wuce dukkan zato, tafiya dai mu je amana 'yan Sokoto. Himmar cewa Ahmadin Yarwa nake kira, sai na ji take na yi hawa kuma na yi gangara. Alfarmar fito ne aka mun sitira, sannu ga ruwa yau ga kankara. Da farko muna yabo wasu na dariya, amma yau suna ganin mu suke sunkuya. Fadima ta tsayan cikin yamma da safiya, wane su ba ana maganar kairiya. Wanda ya so Batul kan sewa yan uwa, wanda ya gita ma ashe sama ne ke ruwa. Na yi wani alkawar iya wahalar rayuwa, zane ba wa Fadima tushen nutsuwa. In Allah ya so mutum sai dai hakuri, ba wani tsubbu ko kwatifa bar hanzari. Komai na da lokaci tashi da wuri, ka rike Fadima kawai kar ka zamo buri. Shiga daidai a sanniya bintu Muhammadu, rahamar yan kwari madafar duka yan tudu. Na rantse da Rabbu ke na rike sai
Saudiya. Na idan da ke ashe ba wata wahala, na idan da ke ashe mun kura shagala, na idan da ke ashe ba wata matsala, na idan da ke akwai faila a kila. Du mai san kishi ya so Allah Fatima, du mai bin kishi ya bi Annabi Ibrahima. Ko ta ina da ke akai komai Hashima, Allah ya nufa masoya mai hidima. Umma ƙara mun da sutura dan Annabi, umma ban gida saboda isar Annabi, umma dan da mota darajar Annabi, dan Annabi Fatima domin Annabi. Dan Allah da shugaba ki mun afuwa, dan Allah da shugaba dauken damuwa, dan Allah da shugaba sani na hauhawa, in kai inda ko zato san bai zarci ba. Na yi tawassuli da barhama gausi uwa, domin shehu Ahmadin yarwa gadar hawa. Alfarmar Sharif suka yi rijitsanin zuwa, kun ki karɓi abin da na ce garkuwa. Mabiyana da yan uwa da dukan al'umma, ai musulamuni batular Allahumma. Kore damuwar dukan wani mai hidima, ni te banki sayyida dan sayyidul umma, ni te banki sayyida dan sayyidul umma, ni te banki sayyida dan sayyidul umma, te banki sayyida dan sayyidul umma. Ahmad ne autan suka yi rijiya Fatima.